Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da wannan lokaci yan uwa. Yau tutorial ɗin da zamu yi sani akan yadda zaka na ganin dukkan adadin lokacin da ɗanka ko ƴarka suke ɗauka online a WhatsApp kuma ta cikin wayarka. Ba iya ɗanka ba, zaka iya gudanar da wannan abu game da wani abokinka, budurwarka, ƙaninka ko duk wanda kake so ka dinga ganin adadin lokacin da yake ɗauka online a WhatsApp. Ba wai iya adadin lokacin da yake ɗauka online ba, da lokacin da ya hau, da lokacin da ya sauka, da dukkan wani detail na dai login nasa na lokaci, dare da rana ne da zaka gani. Dalilin da yasa na sa shi a cewa yadda zaka ga adadin lokacin da ɗanka zai ɗauka, saboda wannan ya fi matuƙar muhimmanci ga iyaye. Wannan dama ce da kuka samu da za ku na ganin dukkan al'amuran da 'ya'yanku suke gudanarwa. Misali, yawanci haka yana faruwa, uba zai tura ɗansa makaranta, yaje kana tunanin yana can yana karatu ne, amma ko da yaushe yana online. To wannan dama da ita zaka amfani ka gane me yake yi, sannan kuma kai maganin wannan abu. Kafin mu je kai tsaye cikin tutorial din, zan so ƴan uwa wanda suka fara kawo wa wannan channel namu ziyara yau da su danna subscribe, sannan kuma sai su taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai sa a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Application din da ake amfani da shi wajen gudanar da wannan process shine wanda ake kira da WhatApp, wanda insha Allah zan sa muku link din sa da za ku dauko shi a Play Store cikin sauki a ƙarƙashin description na wannan bidiyo. Shine wannan. Na farko zaka je cikin Play Store naka ne ka dauko sa. Idan ka je Play Store naka kamar haka, ka danna a nan wajen satin sai ka rubuta WhatApp, sannan sai ka danna satin. Gashi nan ta danna mana. To ni saboda na riga na yi installing nasa, don haka bana buƙatar yi, kai kuma sai ka danna install. Bayan ka ɗauko shi sai ka buɗe shi kamar haka. Idan ka buɗe shi zai ɗan fara scanning ne, yana yin searching, daga nan kuma sai ya buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, daga nan hannun damanka daga sama akwai wata alamar plus a nan, sai kai clicking akan ta, wato ka ƙara kai adin number da kake so ka bibiya kenan. Zai baka zaɓi ne guda uku: Telegram, WhatsApp da kuma wani vk.com. to mu abin da muke nema shine WhatsApp, don haka sai kai clicking akan sa. To zai baka dan akwati nan, ka rubuta number wanda kake so ka bibiya ta WhatsApp din. Abin da zaka yi yanzu, sai ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Idan ka je sai ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, ka yi copying number sa. Yadda ake yin copying number a WhatsApp ko shine, idan ka shiga kamar haka, zaka je kan profile na mutum na WhatsApp. Misali in shiga kan wannan profile ɗinsa, shine zan danna nan saman nan. Idan ka yi clicking akan sa, can ƙasa idan ka duba ga number sa nan anan, kawai sai kai pressing kai holding. Kana yin haka, gashi nan sun ce mana number copied, kai copying number sa kenan. Kawai sai ka koma zuwa can cikin application din naka, kana komawa cikin application din naka, sai ka danna kai holding a cikin wannan din akwatin. Zai ce ma paste, sai kawai kai pasting. To amma ni ba ita nake so in sa ba, yanzu anan ina so in sa number ta ne, domin in shiga yanzu kuma ku gani. Da farko zan sa number ta kamar haka. To sai ka fara sa country code naka. Country code na ƙasa ta Najeriya ya fara da +234 ne, sannan sai ka biyo baya da number taka, kuma number naka ka sa 0 na farko. Number wanda kake so ka bibiya ta WhatsApp kenan. Wurin idan kai copy ɗinta ta can ma ba ka buƙatar sai kai mata wani gyare-gyare ta nan, saboda tana zuwa ne ɗauke da country code nata da komai. Sai ka danna OK. Kawai bayan ya gama sacin ne, zai buɗe ma ɗan wuri alaman inda yake cycle ɗauke da lokacin da shi wannan ya hau ɗin, dare ne ko rana, da kuma adadin lokaci. Sannan a duk lokacin da ya hau online, za a yi ma notification cewa wane yana online idan ya sauka. To gashi nan ya gama sacin, sannan kuma anan zai ce in rubuta sunansa, shi wanda na sa number ta ce na sa, don haka bara in rubuta sunana Sabiu.
gashi nan nasa. To a nan na yi creating account, gashi nan kuna gani har ya ɗauko WhatsApp ɗina ya ajiye a nan tare da hotona ma. To yanzu ina komawa na hakan WhatsApp ɗin za ku ga an yi mun notification cewa Sabi ya hakan WhatsApp ɗin sai yanzu nan ba za ku gani. Kun ga gashi nan yanzu na hau kan WhatsApp ɗina yanzu misali ina yin wani abun. To kun gani yanzu gashi nan an turo notification cewa Sabi is online. Haka zalika kuma ina sauka nan ma za a sake turo notification cewa na sauka online, shi ma yanzu nan za ku gan shi. To wannan shine yadda application din ne yake aiki. Idan ka shiga cikin sa kai clicking akan shi wanda ka tsara din, wannan kenan. To kun gani sai yanzu suka turo cewa na sauka online kenan. Idan misali ka shiga kamar haka, zai nuna ma adadin lokaci. Idan kuka duba nan, shigan nan da ne yanzu na yi sakan 26 ne kawai, daga karfe 12 da sakan 46 zuwa karfe 12 da sakan 29 sakan dai total abin da ne kwata-kwata kenan. Sannan kuma da lokacin dare ne, gashi wannan alamu ita take nuna cewa da lokacin dare ne. Idan lokacin rana ne, a nan wurin da za ku ga alama digital dai na login ɗinka zai bayyana a nan, shi wanda kake so ka bibiya kenan. To idan kun duba a nan da daddare za ka gane adadin lokacin da ya hau, duk za ka gani karfe nawa zuwa karfe kaza, sannan da adadin mintunan da ya dauka, da ranar ne ma haka gaba ɗaya kuma za ta tattara ma result ɗin ta baka shi. Sannan idan misali kana so ka daina karɓar notification daga wannan, sai ka danna wannan ɗin nan. In ka danna shi kamar haka, to shi kenan yanzu ko na hau na sauko ba za a turo min notification ba. Idan kuma kana so ka goge shi ne kwata-kwata, za ka ɗan danna shi haka kawai, sai ka ɗan tura shi zuwa can ɓangaren hagu. To kun ga anan gashi an sa delete, kawai sai ka delete nashi. In canza suna za ka gashi an sa rename, sai ka rename nashi. Idan kuma wani mutumin kake so ka ƙarawa, za ka danna wannan plusin ɗin ne da yake hannun dama daga sama. Idan ka danna shi, nan ma zai tambaye ka Telegram ko WhatsApp, nan ma ka sa WhatsApp ka kuma ƙara number wanda kake so ka ƙara. To wannan shine yadda wannan application yake aiki. Hakika wannan application zai taimaka wa iyaye ƙwarai wajen duba ya al'amuran ƴaƴansu yake tafiya a makaranta, shin suna tsayawa su karatu ko kuma duka suna ƙare lokacinsu ne a online. Sannan kuma da mutum zai yi ka ga yadda yake, sannan ka ɗauki mataki. Wannan kenan, ina fatan yan uwa sun fuskanta. Wannan shine ƙarshen tutorial namu ne. Ina fatan yan uwa kafin su za su daure su danna subscribe wanda su basu taɓa yi ba kenan, sannan ku yi share zuwa ga abokanku. Mun gode da ziyartar wannan channel namu, sai an jima.